alaikum warahmatullah. A yau mun zo muku da sabon bidiyo akan WhatsApp, yadda aka hana ganin ka online da yadda aka hana ganin hotonka online da dai sauransu. Da farko aka shigo WhatsApp ɗinka, bayan ka shigo WhatsApp ɗinka aka shigo nan column guda uku ɗin nan, sai ka shiga setting. Idan ka shiga setting, idan so kake ka hana ganin ka online, sai ka shiga previous. Gashi nan na farko, who can see my personal info, last seen and online. Idan kana so ka hana ganin ka online, za ka zo ka shiga wannan nobody ɗin. Kana shiga shikenan, babu wanda zai gan ka online. Who can see when I am online, sai ka zo ka sa shi as last seen shikenan. Idan kuma kana so ka hana ganin hoton profile ɗinka online, za ka zo ka shiga wannan profile photo. Gashi nan everyone my contact except nobody, sai ka zo ka taɓa wannan nobody ɗin, shikenan babu wanda zai ga hotonka online. Idan kuma kana so ka hana ganin status ɗinka, sai iya contact ɗinka, sai ka zo ka sa my contact, shi ma shikenan ka rufe. Yawa group, idan kana so ka hana ganin ka a group, a daina adin ɗinka a group, za ka zo ka ce my contact or everyone, sai ka ce my contact, shikenan babu wannan zai adin ɗinka a wani group ɗin.